Wannan tatsuniyar wani yaro ce wanda ake cewa ɗan baba. Ɗan baba shine yaron da ya reni zakara ya girma tamkar doki yake hawa kayansa ake aikensa duk inda zai je. Kafin mu cika da ku da dogon wani surutu bari mu shiga da ku cikin tatsuniyar ɗan baba kai tsaye. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka, an yi wani yaro wanda ake kira da ɗan baba. Ɗan baba ya kasance yaro ne mai sha'awar kiwo amma ya rasa ta yanda zai yi domin ya sai kaza da kuɗinsa. Dan baba kullum yana faɗi tashi kan tara 'yan kuɗaɗen makarantarsa saboda ya je kasuwa ya siyo ɗan zakara. Dan baba kenan sai ya tara kuɗaɗen nashi sai su faɗi ko kuma a sace. Ya ga halin rayuwa iri-iri amma saboda juriya da kuma son abin sai da Allah ya taimake sa har kakarsa ta bashi kyautar ɗan zakara. Amma fa kafin kakashi ta bashi wannan ɗan zakara sai da ta ga halin rayuwa iri-iri. Saboda kullum sai ya je gidanta ya wuni kuma babu abin da yake so ta bashi face dan zakara. Idan har bata bashi ba sai ya fashe mata da kuka. Har kakashi ta gane cewa wannan dan fa yana mugun son ya kiwo, saboda haka ya kamata a ce ta bashi dan zakara domin ya tura shi zuwa gidansu shi ma ya kiwata. Wata rana ta ce za ta mai surprising, ta kira babarsa a waya ta ce a turo mata dan baba domin ya zo za ta aike shi. Dan baba yana zuwa ya ga an bashi wani abu a kwali an ce ya to gida amma ya kula da shi. Dan baba ya rasa menene, kakar ta ce kar ya sake ya bude har sai ya je ya nuna mahaifiyarsa. Dan baba dai yayi biyayya ya dauki wannan abu yana ji yana mai motsi a cikin kwali. Gashi kuma abun baya mai kuka saboda dan baba tun yana karami suka saba da wannan dan zakaran nashi. Lokacin da dan baba ya zo gida ya ba baba sai ya ce gashi in ji kaka, ta ce amma kan na bude sai na zo na nuna miki. Kaka shi ta karba ta bayar wani abu ne na ku zo mu gani, tana budewa ta ga dan zakara yana kallanta. Lokacin da dan baba ya leka cikin wannan kwalin kawai dan zakaran ya tsalle ya hauka fadar dan baba. Dan baba ya ringa murna tare da wasiƙa a cikin kwalin cewa wannan dan kaza na dan baba ne saboda haka na bashi kyauta domin ya je ya kiwata. Dan baba murna har ciki shine tsalle shine ko ina ranar kin zuwa makaranta yana kula da wannan dan zakara. Duk abin da ka sani ana yi wa mutum sai da yi wannan dan zakara, har wanka yi mai yake. Dan baba tamkar mutum haka ya dauki wannan dan zakaran nashi. Kullun da safe sukan zo su karya tare saboda wannan dan zakara ba a saba mai da cin gero ba ko kuma hatsi ko dawa. Abincin da dan baba zai ci shi wannan dan zakaran yake ci, haka zalika da rana, haka zalika da daddare. Har bacci sukan yi tare saboda soyayyar da yake yi wa wannan dan zakara. Dan zakara girma ya fara kama shi saboda ya girma sosai, ya wuce kiwon da ake wa kaza. Dan baba ya yi mamaki yanda wannan dan zakaran nashi yake girma, har ta kai ta kawo yana hawa kan abinsa. Gashi dan baba ya tashi daga yaro ya koma saurayi matashi. Ga wannan zakaran nashi ya girma sosai, gashi bulele, gashi kuma yana da fuka-fukai. Idan har guri mai nisa za a aiki dan baba tashi sama wannan dan zakaran yake, su fiffike su je inda za su ce shaf shaf su dawo. Gashi sarki ya ga wannan dan zakara na dan baba kuma ya nuna yana so. Tofa yanzu ya za a yi kenan. Dan baba kullum haka yake rayuwa da dan zakaransa, yana mugun son dan zakaransa. Duk inda dan baba zai je babu makawa akan wannan dan zakaran nashi yake zuwa saboda gudun dan zakaran, ga kuma dan zakaran yana da hankali da tunani tamkar dan adam. Tsabar kiwo ne kawai wanda dan baba ya mai. Haka sarki ya turo fadawa cewa su tafi da wannan dan zakara saboda zakaran nan gaba ɗaya bai dace da dan baba ba. Dan baba ya rasa ya zai, gashi an fi karfin sa saboda fadawa ne suka zo gidansu kuma tare da bulalai. Haka dan baba yana gani aka kunce wannan dan zakara daga inda yake kiwata shi, sannan aka tafi da shi. Dan baba yana kuka yana zubar da hawaye yana bin dan zakaran shi, ana janyo shi ana dawo da shi baya. Aka kai wannan dan zakara fadar sarki. Ana zuwa fadar sarki wannan dan zakaran yayi wa sarki kashi, ga kuma kashin shi kwalele. Sarki ya ji haushin wannan kashin da aka mai a fada saboda ba wanda ya taba yi mai kashi a fada, hatta ruwa ba taba zubarwa a fada ba. Sarki ran shi ya faci ya ce a je a kira mai dan baba. Ana zuwa ka dauko dan baba, ko a ga wannan zakaran ya fito waje ya samu tawul ya gyara wannan kashin yayi komai da komai, sannan ya shimfida wa dan baba abin da zai zo ya wuce. Sarki yayi mamaki sosai. Shi sarki abin da ya daure mai kai, ya akai wannan dan zakara da take dabba take da hankali kuma sannan baya mai biyayya amma ya yi wa wani yaron gari biyayya. Sarki ya sa a kama wannan dan zakara a daure shi. Haka dan baba ya fashe da kuka yana ba sarki hakuri kan cewa a mai duk abin da za a mai, amma dan Allah a rabu da wannan dan zakara, shi ya fanshe shi. Sarki ya ce to shikenan a kama dan baba. Haka saki wannan dan zakara. Sarki ya ce zai ringa hawa wannan dan zakara da kai, saboda haka dan baba ka je an yafe ma abin da za a ma. Dan baba ya ce to shikenan, gashi an fi shi karfi babu yanda zai a gurin. Dan baba ya zo fitar shi daga fada ne ya ga wata kyakkyawar gimbiya a gidan sarki. To fa anan ake yin ta. Dan baba ya ga wata kyakkyawar budurwa ya nuna yana so, gashi kuma a fadar sarki yake. Dan baba ya ringa kallanta tana kallon shi, ya ringa kallanta tana kallon shi. Ko dan baba ya ce to shikenan zai tafi gida amma sannan sai yayi wa wannan dan zakara nashi wanka. Sarki ya ce to shikenan an baka dama ka je ka mai wanka. Haka dan baba ya zo ya kada kilin ya kada kumfa mai kyau
zai yi wa ɗan zakaran shi wanka. Kawai wannan gimbiya ta zo wucewa, ɗan baba ya laɓe ya je ya bi ta, yana zuwa ya jiyo ɗan baba ya kashe ta da kalamai. Ɗan baba ya iya magana sosai, a wannan lokacin ya tafi da zuciyar gimbiya wacce ake kira da Salamatu. Ashe fadawa suna kallon sa duk abin da yake yi. Ɗan baba suka ringa shirye da wannan gimbiya, kawai fadawa suka je suka samu sarki suka faɗa mai. Sarki daga jin haka ya maza ya miƙe a masarauta cikin fada, ya taki benci ya ce aje a kamo mai ɗan baba. Ya za a yi ɗan baba ya ringa kula mai ɗarsa bacin an sa wa duk wani saurayi tsoro da yake cikin wannan gari, saboda ɗarsa ba kalan mutanen wannan garin ba ce. Sai an je wata masarautar babba an nemo wani ɗan sarkin sannan za a haɗa su aure. Haka fadawa suka je suka nannaɗo ɗan baba babu yanda zai, yana cikin wanke wannan zakara nasa. Aka kawo shi gaban sarki aka durfanar da shi. Sarki yana tasowa ya kalli ɗan baba ya ce fadawa su zane shi. Ɗan baba ya sa kuka. An zo za a ɗaga bulala a zana ɗan baba, kawai zakaran nan ya kunce ya tuwo, yana zuwa ya bige wa'annan fadawa. Kawai ya tsugunna ya kare ɗan baba, ya kare shi da fuka-fukansa. Sarki abin da ya ƙara caja mai kai, ya ce a ɗauke ɗan zakaran nan fa ya ƙi ɗaukuwa, ya tada hankalin wannan masarauta, sai da ya hargiza kowa a cikin wannan masarautar. Kawai sarki ya ce to shikenan, idan har za mu taɓa ɗan baba wannan zakaran ba zai bashi ba, kuma wannan zakaran gaskiya ba ƙaramin ƙarfi gare shi ba, saboda haka kawai a yi wa ɗan baba faɗa. Aka yi wa ɗan baba faɗa, aka ce ya tafi gida ba zai sake kula gimbiya 'yar sarki ba. Ɗan baba ya tafi gida, ashe shi tun a kula ta na farko ta kamu da soyayyarsa. A lokacin da ɗan baba ya je gida da yamma, washe gari da safe sai ga gimbiya a gidansa ɗan baba akan dokinta ita kadai ta fidda kama ta zo gurin ɗan baba. Ɗan baba yana ganin ta ya gane gimbiya ce, ta jaye cikin jeji suka ringa hira suna soyayyar su tare da 'yan wasannin su na masoya. Ran sarki ya ɓaci sosai saboda bai ga gimbiya ba. Lokacin da gimbiya ta dawo ya tambaye ta daga ina take, ta ce ta je gidan ƙawarta ne ta kai mata ziyara. Ashe akwai wani wanda ya gansu a cikin wannan jejin tare da ɗan baba suna soyayya. Ya zo da gudunsa ya ce sarki kunnen ka nawa, ya ce kunne na biyu, ya ce ƙara bi ka sha labari. Sarki ya ce na gara, ya ce can na ga gimbiya tare da ɗan baba mai zakara suna ta soyayya a cikin jeji. Sarki ransa ya ɓaci sosai, ya sa a kira mai ɗan baba. Aka je aka kira ɗan baba. Sarki ya ce to shikenan, tilla har gimbiya ta nuna tana son ka kuma kai ma kana son ta, to tabbas akwai abin da zaka min, da in dai ka min wannan abun to ni na ma alƙawarin zan aura ma gimbiya. Dan baba ya ce menene shi, ko ma menene ka faɗa min ni kuma zan ma. Sarki ya ce to shikenan, akwai wani gida a cikin jeji, gidan nan babu wanda yake shigansa. A cikin wannan gida akwai wani mukullin dukiya, shi nake so ka je ka ɗauko min, kuma sannan kai zaka shiga cikin rijiyar ka ɗauko min dukiyar. Sannan kuma wannan zakaran naka na ma alƙawari zan baka shi, kuma sannan zan aura ma gimbiya. Dan baba ya ce to shikenan an gama. Haka dan baba ya shirya da misalin mangariba, saboda a wannan lokaci ne zai iya zuwa ɗauko wannan makulli da yake cikin wannan gida, wanda wata fatalwa take gadin wannan gida, duk wanda ya shiga ba zai fito ba. Dan baba ya shirya ya nufi wannan gida tare da 'yar fitilar shi da daddare. Haka sarki ya bashi zakaransa, suka hau da zakaran suka tafi tare. Suna zuwa dan baba ya soka, ya fara jin wani irin abin tsoro tare da wata iriyar murya tana tashi ana kiran sunansa daga cikin wannan gida. Dan baba hankalin shi ya tashi sosai, ya rasa ya zai yi. Sannan ga sha tsorace yake, amma ya nuna bai tsorata ba. Sai dai dan baba yana da wata baiwa ta magana, in dai ya haɗu da kai ya ma bayani, in dai har ka saurare shi na tsawon minti 2, to tabbas dan baba ya gama da kai, saboda ya iya magana. Yana zuwa zai buɗe wannan kofar, ya ji an dako sa ya dawo baya, ya faɗi ya dake wata bishiya. Dan baba a gurin nan ya suma. Yana farfadowa, ko dan baba ya ƙara tashi ya ƙara shiga cikin wannan gidan. Yana buɗe wannan kofar, ya ga wata iska ta zagaye shi mai guguwa tana kiran sunansa daga ciki. Dan baba ya ji tsoro sosai, sannan ya fara magana cikin sanyin rai. Kawai guguwar nan ta fara lafawa. Dan baba ya wannan fatalwa bayani dalla-dalla, ya faɗa mata irin halin da ya shiga na rayuwa. Wannan fatalwa da kanta ta taimaka wa dan baba, ta ɗauko mai wannan makullin ta bashi. Sannan fatalwar nan ta ƙara faɗa mai cewa ya ba a hankali, idan har bai yi taka tsantsan da wannan makullin ba, to tabbas kafin ya je ko ina za a tare shi a kwace. Saboda haka mu je in raka ka hanya in kai ka bakin gari. Wannan fatalwar ce wata rako dan baba akan zakaran nan, ta kawo shi har bakin gari, sannan ta koma ta ce ita ta tafi. Ka duba gani fa, kai gaskiya dan baba dan baiwa ne.
Allah yana son shi a cikin wannan labarin. Dan baba ya ci gaba da tafiya yana zuwa fadar sarki tare da makullin nan a hannu. Fadawa suka ringa mamakin taya aka yaje dauko wannan makulli da wata fatalwa take gadin shi shekara da shekaru na iyaye da kakanni, wanda aka je aka boye wata dukiya. Sarki yana zuwa ya rungume dan baba cikin farin ciki, sannan ya ce tunda har dan baba ya dauko wannan makullin to dukiyar ba za ta mai wahala ba. Aka raga dan baba cikin wannan rijiyar domin ya je ya dauko wannan kuɗi washe gari da safe. A cikin wannan rijiyar akwai abubuwan ban mamaki tare da bala'i iri-iri, amma dan baba tsabar jarumin namiji ne mara tsoro da kuma iya magana a bakinsa, sai da ya shiga sannan ya fito da wannan dukiyar da take cikin wannan rijiya. Ita wannan rijiyar abinda ba ku sani ba dangane da wannan rijiyar shine shiga cikin wannan rijiyar shine mai wahala, amma fitowar kwata-kwata babu wahala, saboda a lokacin da ka shiga akwai wata hanya da ta fito da kai har fadar sarki babu wahala. Ita wannan rijiyar zurfinta ya kai a samu sabis guda 25 a zirahe a cikin wannan rijiyar, amma duk da haka wayannan sabis din sai sun nitse ba a kamo karshen wannan rijiyar ba. Tsabar zurfin da yake cikin wannan rijiyar zurfi ne yayi yawa, zurfin ta yayi yawa saboda gata kuma da mugun duhu. Duk hasken fitila an ka haska duhun hasken nan sai ya dajishi saboda tsananin duhun da yake cikin wannan rijiyar. Haka dan baba aka samu igiyoyi da igiyoyin gaba ɗaya wannan ƙauyen suka ƙare masu kwari sosai. Aka shiga ƙauyen makota aka nemo igiyoyi, aka shiga ƙauyen gaba aka nemo igiyoyi, aka shiga ɗayan ƙauyen aka nemo igiyoyi, sai da aka tattara igiyoyin ƙauye 7 sannan aka ɗaure dan baba aka shiga da shi ya shiga cikin wannan rijiyar. Dan baba yana shiga ya ringa ganin abubuwan da abun mamaki, irin tsofaffin abubuwan tarihi gwalagwalai tun a hanya. Gashi dan baba kuma iya na sarki alƙawarin zai ɗauko, saboda na sarki su ne idan har aka ɗauko su sarki sai ya mulki duniya a wannan lokacin, saboda ba za a yi wani sarki da ya kai shi kuɗi ba. Dan baba yana zuwa, ita kofar a tsakiya take, kofofin guda 3 ne. Daya daga cikin kofar ita ce ta gaskiya, daya a cikin kofar idan ka bude ta zaka shiga wata rayuwa ce, kuma rayuwar ta bala'i ce, ba za ka dawo ba har abada. 2 daga cikin kofar idan ka bude ta ba daidai ba zaka shiga cikin rayuwar masifa, kuma ba za ka dawo ba. A ciki ɗaya ce kofar gaskiya. Dan baba ya rasa ali ya shiga halin haulayi, ko dan baba yayi bismillah ya bude kofar tsakiya, ashe ita ce kofar a daidai ku ya budo ta. Daga bude wannan rijiyar ko kun san me zai gani? Wani tabgegen jegari ya gani, shine mai gadin wannan rijiyar. A lokacin da dan baba ya zo zai shiga cikin wannan rijiyar, wannan jegaren ne mai aman wuta, ko dan baba ya fito ya rufe wannan kofar. Dan baba ya fara magana cikin sanyin rai, yana yi wa wannan jegaren magana. Wannan jegaren ya fuskanci dan baba fa ba yin kanshi bane, ba sa shi akai. Kawai jegaren nan ya bude kofa, sannan ya raka dan baba har inda wannan dukiyar take, sannan ya dauko mai ita ya rako shi bakin kofa, sannan ya ba dan baba damar ya tafi da wannan dukiya. Dan baba ya sakalo wannan dukiyar, aka dauro shi, aka sa dawakai daga waje suna jan dan baba tare da shi da dukiyar. Aka fito da wannan dukiyar, ba karamin katotuwa bace ba, sai dai ba ku san dabarar da dan baba ya ba. Shi ma fa ya ɗebi tashi, babu wanda ya sani. Sai da washe gari dan baba ya koma cikin wannan rijiyar ya je ya dauko tashi dukiyar. Sarki ya yi murna sosai, sai da aka zama babu wani mai kuɗi a cikin wannan ƙauye da ya kai dan baba, saboda shi ma fa da ya sai da dukiyarsa fa yayi arziki sosai, kuma ba duka ya siyar ba, dan kaɗan ya tsakura daga ciki. Sarki ya bashi auren gimbiya, sannan kuma aka ba dan baba zakaransa. Wannan shine tatsuniyar dan baba da kuma gimbiya Salamatu da kuma zakaransa mai jin magana sosai. Haka suka cigaba da rayuwarsu cikin farin ciki. To mun gode da bamu lokacin ku da kuka yi.